miliyan ɗaya, miliyan biyu, miliyan uku, miliyan huɗu, miliyan biyar, miliyan shida. To masha Allah. Kada dai ku rikice gurin lissafin. Miliyan tara. Miliyan goma. Allah akbar. Miliyan goma sha biyu. To masha Allah. Miliyan goma sha huɗu. Miliyan goma sha biyar. Sha Miliyan shida. goma sha shida. Miliyan goma sha bakwai. Ai shi lokaci da an ce dare da Allah kan yi bature. Sha goma. To tafi da kwalin aiki gaba da. To masha Allah wannan shine aikin da muka yi wannan baiwar Allah. Kuma kamar da kuke gani duka dududu kuɗin da ta kashe har aka kammala wannan aiki gashi dukiya ta zo gare ta. Ta kashe dai jikka 200 kacal, jikka 200 kacal. A naira ina ga bai fi 500 ba. Kuma ta mallaki kuɗaɗe zanzurutun kuɗaɗe masu tarin yawa kamar da kuke gani. To ka gani ai sai godiya. To kai ma in kana buƙatar wannan aiki ka ɗauka ka yi shi da kanka ko kuma ka sa a yi ma duk ɗaya ne. Akwai mutane wasu za su dinga barin ƙasashensu, wasu su tafi wata ƙasa neman kuɗi shekara da shekaru. Ka bar matanka, 'ya'yanka, iyayenka ka tafi neman kuɗi kuma kuɗin ya ƙi samuwa. To ga sirri wanda a sauƙaƙe za ka mallaki kuɗaɗe. Wasu kuma suna aikin gwamnati, wasu kamfani, wasu kuma masu gidansu ma wulaƙanta su suke ta yi. Wasu kuma ga tarin shekaru ga gashi a fuska amma ba ko tasi ba kuɗi. To wannan asiri ne mai ƙarfin gaske wanda in dai ka aikata shi cikin awanni 2 kacal za ka fita daga cikin yanayin da kake ciki na rashin kuɗi. Wannan sirri ne mai kyan gaske. Izinin sa kai mana subscribing, liking da sharing. In baka iya ba ka danna iya subscribing, in baka iya ba to ka ɗauki wannan sirri ka aikata shi. Ka samu kwali, sabon kwali kamar yadda kake gani. Sai ka lalubo kaucin zaitun, kaucin za'afaran, sai kaucin kalgo. Sai ka dake su, sai ka zuba cikin wannan kwalin. Sai ka zo da turarenka na Kanzil Mali, original Kanzil Mali modern ɗin Saudiyya. In ka shigo cikin ɗaki ka aje kwalin a gabanka ka zuba kauciccikan nan sai ka kwance kwalbar turaren ka aje ta kusa da kai. Ka rufe kwalin. Sai ka yi lazuminka na bismillah, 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 bismillah. Za ka yi 12,000 kacal bai fi awa ɗaya ba ma. Ko ba ka da sauri awa 2 ya ishe ka. Kana kammala shi ka buɗe kwalin nan take. Nan take.